Welcome to my YouTube channel. Idan wannan shine zuwanka na farko zan so ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alaman kararrawa. Shiri ne da zamu dinga daukan shi da mata kala-kala wato female fashion shows. Barka mun dawo a karo na biyu tare da bakuwar mu ta biyu a yanzu. Za ku sha mamakin idan kun ganta. Amma dai kan cika ku da surutu bari mu shiga cikin shirin kai tsaye. So bakuwa barka da zuwa. Barka dai malama. So daga ganin kin nan dai an fa to ba zan ce komai ba dai kun san komai. So za mu so mu ji sunan bakuwar tamu. So me sunan malamar tamu? Sunana ne Bahijjah. Bahijjawa kin san to ana dai ce mun Bahijjah Gombe. Bahijjah Gombe. To ga yar garin Gombe a Kano, mutanen Kano. Ga fa Bahijjah Gombe. So malama Bahijjah za mu so ki faɗa mana ɗan takaitaccen tarihin ki a ɗan takaice dai. To ni dai asali na yar jihar Gombe ce. Sannan gashi na yi makaranta a Gombe daga primary, secondary har zuwa neko. To masha Allah. So gashi kin tsinci kanki a cikin harkar tamu gadan-gadan. Bahijjah za mu so mu ji ke wani fanni kike, model ce ke, an ma sani ba ma sai an ce gashi ba. Film ne ko kuma kin san shirin namu na female fashion show, duk wanda ya ke cikin industry mu za mu dauko mu magana da shi ne. Ke wani bangare kike, mawaƙiya ce ke ko film ce? Ni ba mawaƙiya ba ce, amma dai ina harkar film. To ke film ce ko? To masha Allah. So mataki na karatu kin ce kin tsaya iya secondary school ko? To akwai wa za a ci gaba? Insha Allah. To da kika tsinci kanki a cikin wannan shirin namu na female fashion show, ya kike ji a ranki? Gaskiya daɗin da nake ji ba zai misaltu ba. Yawwa to masha Allah, haka muke so. So me kike so ki cimma akan wannan sana'a taki? Wani buri kike so ki cimma? Your dreams, me mafarkinki? To ina da dai burin Allah ya ƙara ɗaukaka ni. Sannan duk wanda yake da burin shiga wannan harkar tamu muna mai fatan alkhairi ya shigo sannan kuma ya ɗaukaka kamar yadda sauran suka ɗaukaka. To wani fata zaki ma 'yan uwanki na cikin industry dukkan mu gaba ɗaya don da ana tare? Fata na dai Allah Ubangiji ya ƙara tsare mu sannan Allah ya kiyaye mu saboda kin san wannan harkar dole ne za ka samu makiya. Haka ne, dole ne. In ka san bakin wani baka san na wani ba. Wani zai ma fatan alkhairi, wani ko zai ma wani sabanin haka. To haka ne malama Bahijjah. Allah ya kiyaye mu. To mun gode sosai. Za mu iya cewa Allah ya mai da ke gida lafiya. So baƙon mu ta biyu kenan kamar yadda kuka gani malama Bahijjah Gombe.